Shahararre fitacce wannan aka fi sani wata kan da Hamisu Breaker mawaƙi guda ɗaya tilo wanda ke taka rawar gani a kowane lokaci musamman wajen ɓangaren fitar da waƙoƙi iri daban-daban da yake wanda idan ka saurara zaka ji su ka ji daɗin su kuma zaka yaba da su haka kuma yana daɗi ina ƙarewa masu shago da wanda suke bibiyar wannan fitacce channel ɗin mai suna Annur House TV don su da ku misha ɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na watsa da na fiye domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitacce channel wacce a kowane lokaci tana ƙoƙari wajen ganin ta gamsar da ku da ire-iren ayyukan wannan fasi mawaƙi wannan aka fi sani wata kan da Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai mawaƙi ne jarumi fasi wannan ke taka rawar gani a kowane lokaci kuma idan ya fitar da waka masu yana jin ta su ji daɗin ta kuma su yaba da ta amma su yi masa comment nan daɗi ina ƙara masu yago da wanda suke bibiyar mu a cikin channel ɗin wanda suke ƙara ba mu karfin gwiwa wajen danna mana alamar ta subscribe da kuma alamar ƙararra da kuma alamar like dan so da ku mi share bidiyon zuwa group ɗin ku da watsa da na biyu hakan ne ke ƙara tabbatar mun da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku kuma kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su muna ƙara muku godiya wajen comment din da like muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma cikin wannan fasiyar channel ɗin ingantacciya da take kawo muku dukkan wasu fasiyan aika. Shahararre fitacce wannan aka fi sani wata kan da Hamisu Breaker mawaƙi guda ɗaya tilo wanda ke taka rawar gani a kowane lokaci musamman wajen ɓangaren fitar da waƙoƙi iri daban-daban da yake wanda idan ka saurara zaka ji su ka ji daɗin su kuma zaka yaba da su haka kuma yana daɗi ina ƙarewa masu shago da wanda suke bibiyar wannan fitacce channel ɗin mai suna Annur House TV don su da ku mi share bidiyon nan zuwa group ɗinku na watsa da na fiye domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitacce channel wacce a kowane lokaci tana ƙoƙari wajen ganin ta gamsar da ku da ire-iren ayyukan wannan fasi mawaƙi wannan aka fi sani wata kan da Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai mawaƙi ne jarumi fasi wannan ke taka rawar gani a kowane lokaci kuma idan ya fitar da waka masu yana jin ta su ji daɗin ta kuma su yaba da ta amma su yi masa comment nan daɗi ina ƙara masu shago da wanda suke bibiyar mu a cikin channel ɗin wanda suke ƙara ba mu karfin gwiwa wajen danna mana alamar ta subscribe da kuma alamar ƙararra da kuma alamar like dan so da ku mi share bidiyon zuwa group ɗin ku da watsa da na biyu hakan ne ke ƙara tabbatar mun da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku kuma kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su muna ƙara muku godiya wajen comment din da like muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma cikin wannan fasiyar channel ɗin ingantacciya da take kawo muku dukkan wasu fasiyan aika. Shahararre fitacce wannan aka fi sani wata kan da Hamisu Breaker mawaƙi guda ɗaya tilo wanda ke taka rawar gani a kowane lokaci musamman wajen ɓangaren fitar da waƙoƙi iri daban-daban da yake wanda idan ka saurara zaka ji su ka ji daɗin su kuma zaka yaba da su haka kuma yana daɗi ina ƙarewa masu shago da wanda suke bibiyar wannan fitacce channel ɗin mai suna Annur House TV don su da ku mi share bidiyon nan zuwa group ɗinku na watsa da na fiye domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan fitacce channel wacce a kowane lokaci tana ƙoƙari wajen ganin ta gamsar da ku da ire-iren ayyukan wannan fasi mawaƙi wannan aka fi sani wata kan da Hamisu Breaker. Hamisu Breaker dai mawaƙi ne jarumi fasi wannan ke taka rawar gani a kowane lokaci kuma idan ya fitar da waka masu yana jin ta su ji daɗin ta kuma su yaba da ta amma su yi masa comment nan daɗi ina ƙara masu shago da wanda suke bibiyar mu a cikin channel ɗin wanda suke ƙara ba mu karfin gwiwa wajen danna mana alamar ta subscribe da kuma alamar ƙararra da kuma alamar like dan so da ku mi share bidiyon zuwa group ɗin ku da watsa da na biyu hakan ne ke ƙara tabbatar mun da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku kuma kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su muna ƙara muku godiya wajen comment din da like muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon